na faɗi wannan abin da zan gaya muku yanzu a kan mimbari a Zaria Hotel last week da na yi hutuba can. Ya ce malam babban jami'in ɗan sanda ne ke ba mu labari yana sai nuna mana lalacewar da ke cikinmu cin amana. Ya ce mutum ne ya sai da gidan shi miliyan 12. Sai makwabcinsa ya ce don Allah ka taimake ni da wani abu ina so na aurar da 'yata bani da koda ficika. Ya ce a sha karka damu nawa zan taimake ka taimake da 250. Ina faɗa ne sarahatan abinda suka gaya min kenan kuma daga masdari mawthuqi. Yace amma ga kudin miliyan 12 sai dai ba zan baka yanzu ba, dare yayi, ka bari sai gobe. Kafin goben ta yi sai ga katti su ma mai gidan shi da daddare, kowa da fuska a rufe. Kana da kuɗi kawo, imma al-mablagh wa imma hayatuk. Sai ce ku ɗauka gashi na miliyan 12. Sai ce da Allah ku min alfarma ku bani 250 ciki don Allah. Ni alkawari ne, makwabcina ne, ina so in bashi. Ni mai alkawari saboda bukatar da yake da ita. Sai shugaban mabannata sai ce makwabcinka malam sai kwaye fuskan ɗayan sai ce shine wannan? Ya ce ai shine. La ilaha illallah astaghfirullah alazim. Ya ce shi ne, ai kai ka zo ka ce sai sadda kai ƙasa. Wace rayuwa ce wannan? Wace ƙazanta ce wannan? Wani muni ne irin wannan? To sai suka gaya min sai nan take shugaban 'yan ta'addan sai ya bindige shi wannan makwabcin mace amana. Ya ce mutumin banza ne kai, ashe aikin banza kake. Shi ma aikin banzan ya zo yi fa. Sai ce kwashe kudin ka miliyan 12, abin ya taba zuciya ba ma bukata. Ila hadal haddi cikin jama'ar mu ana da irin wannan.